Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo wanda a cikin shi ne za mu yi muku bayanin yadda za ka dinga yin chatting a WhatsApp ɗinka ba tare da wanda kake chatting da shi ba ya san cewa kana online. Kuma wannan bidiyo zai kasance mutum wanda kake chatting da shi ba zai gane lokacin da ka sauka a WhatsApp ba zai gane ba. Insha Allah, don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku yadda za ku yi waɗannan abubuwa. Yanzu za mu je. Idan ka zo, wannan shi ne WhatsApp ɗin. Idan ka zo ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka, za ka zo za ka ga anan sama wata alama ta 'yan madanni guda uku waɗanda idan ka zo za ka danna nan. Bayan ka danna zai baka waɗannan alamomi, za ka zo ka danna na ƙasa duka inda an sa parameter. A wasu wayoyin kuma za a sa setting a wani yaren. Bayan ka zo ka shiga anan ƙasan, bayan ka zo ka shiga sai ka zo za ka ga anan inda an sa alaman kile na inda an sa count, za ka danna anan bisa. Bayan ka zo ka danna za ka ga inda an sa kuma alamar kwaɗo. A nan wajen wannan kwaɗo inda aka sa confidentiality. Don ka bayan ka shiga nan za ka zo a nan wajen zaɓi na farko, za ka danna nan. Bayan ka danna nan inda yake bisa, ma'ana yana nufin cewa duk wanda kake chatting da shi a WhatsApp zai iya ganin ka ga kana online kana bisa. Sannan kuma zai iya nuna ma kowa ga lokacin da ka sauka a WhatsApp. Idan kana so ka sauke bisa ga wannan tsarin, ga inda za ka zo nan za ka zaɓi na ƙasa duka wannan zaɓin. Bayan ka zato haka da kuke gani shine duk wanda kuke chatting da shi ba zai gan ku online ba, kuma ba zai ga lokacin da kuka sauka a WhatsApp ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Wassalamu alaikum.